آله وصحبه وأزواجه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake hallara wannan majalisi namu mai albarka da muke karatun alkur'ani mai girma tare da fassara akan fahimtar magabata a wannan masallaci na tunawa da babban malamin sunna Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, wanda ke nan unguwar kasuwar Kaji a garin Azare din jihar Bauchi. Yau mun sha ruwa na 7 watan Ramadan na wannan shekara mai albarka ta 1443 a lissafin Hijira, wanda kuma yazo daidai da 8 ga watan 4 miladiya shekara 2022. Muna karatu ne a cikin suratu Hud alayhi salam. Muna karatu a cikin suratu Hud alayhi salam. Za mu tashi da idhinin Allah akan ayata 28 ko yawa. To amma za mu dan koma baya kadan saboda waɗansu muhimman abubuwa da suke kunshi a cikin ayoyin da muka karanta 25 da 6 da kuma 7 din insha Allah. To gabanin nan akwai takaddu masu neman addu'o'i. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa mana baki daya. Akwai marasa lafiya da kuma masu damuwoyi na rayuwa da masu jarabawa da masu bukatu daban-daban, gidajen aure, duka muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amsa mana. Allah madaukakin sarki ya tausaya mana, ya biya mana bukatunmu. Wannan yana cewa shi da dan uwansa ne gidansu daya, amma ba sa magana har na tsawon wata, har azumi guda 5. Yace to ya batun azumin sa yake. To babu ko shakka musulmi da musulmi baya halatta su haura kwana 3 ba sa magana. Manzon Allah sallama yace baya halatta ga wani ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3, su hadu wannan ya kauda kai, wannan ya kauda kai. Mafi alkhairun su wanda ya fara yi wa dan uwansa magana. Kuma Allah madaukakin sarki yana umartan mala'iku suna albishirin gafara daga gare shi wa bayinsa, amma idan sun je ta kan waɗanda ba sa magana, to Allah yakan dakatar cewa su bar waɗannan har sai sun daidaita. To yana daga babban zunubi ne, laifi ne babba a ce wasu sun ɗauke wa junansu wuta ba sa magana. Kuma bayan shiga haƙƙi ne na musulunci, kuma shiga haƙƙi ne na zumunci. Ku irin naku, tunda kace dan uwanka ne gidanku daya, to kaga kun keta alfarmar musulunci, kun keta alfarmar zumunci. So laifin kaga ya karu akan asalin a ce zallan musulmai ne ba yan uwa ba. To amma wannan ba zai hana yiwuwar azumin ku ba, domin ba shi da alaka da ingancin azumi. Baya daga cikin abin da ke karya azumi, baya daga sharuɗan ingancin azumi. Don haka ba zai hana ingancin azumi ba, amma dai kuna cikin hatsari sosai, wanda irin wannan musiba takan hana mutum samun aljanna idan ya mutu a cikinta. Allah ya kiyaye. Wannan yace wata mata ce tana da ciki, yasa ta shan taba, amma da ta haihu ta daina, me ne hukuncinta? Hukuncinta mai shan taba mana. Hukuncinta hukuncin mai shan taba, kuma bai halatta ba. Sai ta nemi wani abu daban ba taba ba, saboda ai shi taba cuta ce, kuma an yi ittifaki cewa cuta ce. Wato gushewar fitura, jiya mun yi magana akan fitura,
fitra asalin dabi'a ta halitta da Allah yake halitta mutum akai. To idan mutum ya rasa ta, yana daga cikin yadda zai iya tsintan kansa shine ya zo ya zama abu mai cutarwa shi yake masa amfani, saboda ya fita daga fitra. To fita shi daga fitra bayan abin da aka rubuta shi a kwalinsa cewa mai cutarwa ne, yana jawo mutuwa cikin kananan shekaru, yana gajarta kwana, hatsari ne a lafiya, kuma ka dinga dauka kana zuka ka yadda da wannan abun, kaga wannan alama ce ta cewa fitrarka ta riga da ta samu tangarda. So ba ma masu ciki ba, duk masu sha ma alama ce ta tangardar hankali da suka samu. To balle kuma ke mai ciki wanda kike cikin laulayi, kuma kike da bukatar tattalin lafiyar ta hanyar ci da shan abubuwa masu amfani da nisantan abubuwa masu cutarwa, kuma sai kike shan sigari, wadda ittifakan masu yin ta ma da hukumar lafiya ta duniya sun tabbatar da cewa abu ne mai cutarwa. To kin ga baki wa kanki adalci ba, baki wa dan cikinki adalci ba. Idan mai ta ce irin ta ciki, ki nemi wani abu wanda mata suka saba amfani da shi, kiga abin da ya dace da abin da kike bukata na jarabar masu ciki, amma ba sigari ba. Sannan shin iddodi kala nawa ne? Idda kala biyu ne, da iddar mutuwar aure da kuma iddar abin mutuwar miji. Iddar mutuwar aure da iddar mutuwar miji. Iddar mutuwar aure ita ce kala uku. Iddar mai jini shine tsarki uku, da kuma iddar mai ciki shine sauke cikinta, da kuma iddar wacce bata jini kuma bata da ciki. Bata jini saboda yarinya ce bata fara ba, ko kuma saboda tsofuwa ce ta gama, to ita kuma wata uku. Haka Allah ya kasa iddodin kala uku, wannan na wacce aka saki. Ita kuma wacce mijinta ya mutu, ita kuma iddarta kala biyu ce. Ko dai bata da ciki wata hudu da kwana goma, ko kuma tana da ciki saukar cikinta. Idan bata da ciki wata hudu da kwana goma, in tana da ciki kuma, to fitar cikinta matukar wannan cikin ya kai adadin lokacin da za a ce ya zama mutum, kamar a ce ya haura wata uku ya doshi wata hudu, ya kai lokacin da ya zama mutum, to in ya fita, to ta gama takaba. Daga wannan lokacin har zuwa a haife shi lafiya lafiya, duk yana sa ta gama takaba. Kuma koda kuwa da mutuwar mijin ne da kwana daya, kai koda ranar da mijin ya mutu ne, matakar mutuwarsa ta riga haifuwar, sai bayan ya mutu ita kuma sai ta haifu, ta gama takaba. Don haka ita mai takaba kala biyu ne, wata hudu da kwana goma mara ciki, mai ciki kuma zuwa ta haife cikinta. Sawa'un wannan cikin kasa yake da wata hudu da kwana goma, ko kuma zai haura wata hudu da kwana goma. To wannan shine a takaice bayanin iddodi. Akwai tadakhulul idad, suna shiga junansu, to amma ba bukatar mu shiga wannan zancen sai dalili ya kama insha Allah. Washin har yanzu akwai mala'iku da annabawan da suke yawo a doron kasa, ta ya za a samu annabawa masu yawo a doron kasa? Ga wata mala, annabawan nan ka ba mutane bane, jiya ma mun yi a karatu ai, annabawan nan fa mutane ne. To ta ya za a samu annabi yana yawo a doron kasa? Duk annabawa sun mutu in ban da annabi Isa alaihi salatu wassalam. Zance mai inganci, annabi Isa bai mutu ba, yana sama, kuma zuwa nan gaba kafin tashin alkiyama zai sauka. To shi ma ba ce aka yana yawo a doron kasa ba, yana sama yadda Allah madaukakin sarki ya ajiye shi zuwa lokacin da Allah ya hukunta zai sauko don ya yi hukunci da adalci. Wannan shine zance mai inganci. Amma duk sauran annabawa sun koma ga Ubangiji, har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Ubangijinsa, an yi jana'izarsa, an binne shi ga kabarinsa a Madina ana kaiwa ziyara. Da haka babu musu akan wannan, babu jayayya, an gane ko? Amma mala'iku su suna nan, saboda ai mala'iku Allah ya dora musu ayyuka daban-daban. Akwai masu kula da halittu, masu rubuta ayyuka, kowa yana da nasa. Akwai kuma masu kula, suna kiyaye
ainihin wato halittu wa yursilu alaikum hafadha wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafadha. Allah yana turo muku da masu ba ku kariya. Wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin. Akwai waɗanda Allah ya dora akan ku masu kula da ku, masu karamci kuma masu rubutun abin da kuke aikatawa. To da sauran ayyuka da Allah ta'ala ya dora mala'iku wanda suke aiwatarwa ya kakkasa musu da masu saukowa su karbi ayyuka su koma zuwa gare shi, da masu kula da ayyukan bayi da masu kaza da sauran su, duk mala'iku suna nan, Allah ya baza su suna ayyuka. Har ma akwai hadithin da muka karanta kwana biyu ko uku da suka wuce cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina yuballighuni an ummati salam. Allah yana da mala'iku masu shawagi idan duk wanda ya mun sallama daga al'ummata suna isarwa a madadina, suna isarwa a madadina. To haka akwai irin waɗannan mala'iku waɗanda suke bin kuma majalis na ilimi irin waɗannan da mala'iku suke kewaye su idan an taru, kamar hakan nan mala'iku suna tare da mu sun kewaye mu. To suna nan ayyuka daban-daban Allah ya kasa musu, don haka akwai mala'iku su suna nan suna shawagi waɗanda aka ɗora musu duty suna dutin su. Al-qunut na wutirin tarawihi, kafin a tafi ruku'u ake yi ko bayan an dago. Zance mai inganci kunuti na sallar na sallar wutiri bayan an dago daga ruku'u ne ake yin sa. Amma wanda ya kafin ruku'u ba zai cutar da shi ba, domin akwai fatawa akan haka. Mene jalasatul istirah? Jalasatul istirah dan zama ne ake takaitacce a raka'a ta farko ko raka'a ta uku a sallar da take da raka'a fiye da biyu. Dan zama ake takaitacce a raka'a ta farko kafin a miƙe ko raka'a ta uku kafin a miƙe. Tambaya ta ita ce, ya halatta mace ta sha magani don kar ta yi jinin al'ada saboda ba ta so ta sha azumi kuma tana son ta kasance cikin ibada, menene hukuncin hakan a musulunci? To babu abin da zai hana mace ta sha magani don kar ta haila, domin ban san wani abu ba, kuma a yadda nake ganin fatawoyin malamai ma sun ce basu ga wani abu wanda shari'a ta hana mace ta sha magani don ta hana jini zuwa ko kuma ta sha magani don jini ya zo ba. Duk wannan ba a hana mace ba. Ina fata an fahimta. Kawai dai ta yi la'akari da abu guda biyu, shine in ma abociyar miji ce ya zama da izinin mijinta, domin yana da haƙƙi a zuwan jininta da rashin zuwansa. In an samu tangarda za a shiga haƙƙinsa. Sannan kuma ya zama da shawarar likita ƙwararre saboda kar ta cutar da kanta. Amma ta fiskar shari'a, in dai an kiyaye waɗannan abubuwan guda biyu, to babu abin da zai hana insha Allah ta'ala. Amma kuma zai zama barinsa shi ya fi ko? Yawa, a bar abu yadda Allah ya tsara shi ya fi akan a yi ƙoƙarin canza shi, don daga baya zai zo ya zame miki kuma ya zame miki fitina. Amma can da ba haram ba ne ba za mu ce haram ba ne. Ina so a min ƙarin bayani akan yadda ake itikafi da ƙa'idojinsa. Shin zan iya online business a lokacin da nake halin itikafi? Daga ƙarshe ya ce yana neman addu'a tawa da ta sauran 'yan uwa musulmi. Allah ya aurar da shi ya ba shi mata ta gari. To Allah ya maka aure, Allah ya baka mata ta gari. Amma ba zai yiwu mu maka bayanin sharuɗan itikafi a nan ba yanzu a gurgujen nan. Sai dai tambayar da kai ita za mu iya baka amsa shine ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu kana itikafi ka dinka ci gaba da business, online business ba. Kaga baka tare wa Allah ba kenan. Domin shi itikafi wato mutum ya katse alaka ne da kowa sai da mahaliccinsa. Ka katse alakarka da kowa sai da Allah shi kadai. In ka ci gaba da hidimomi da waya, to baka katse alaka da wasu ba kenan. Za ka yi online business kenan, baka katse alakar ba. Yawwa, kuma ba za ka ji daɗin itikafin ba. Duk wanda yana itikafi yana wayoyi, yana text, yana karɓan saƙo, yana bada saƙo, ba zai ji daɗin itikafin ba. Gardin itikafin da ake ji ba zai ji ba. Saboda ai ganawa ne da Allah. Kuma za ka ɗan samu lokaci kafin ka nutsu ka ji ka narke a cikin ganawa da Allah. To ba kai hakan ɗin ba. Motsi ka ɗan kayi text, motsi ka ɗan amma text, ka buga waya amma waya. Kawai ka zama mai hutawa a masallaci. Me ta kaba za ta iya aikin abin sayarwa don ta ci da kanta ko 'ya'yanta? Sannan menene sharuɗan ta kaba a musulunci? Mun yi bayani jiya. Amsa kuma za ta iya abin sayarwa don ta ci da kanta ko 'ya'yanta.
nini ne dawo gidana inji mai takarda kenan. Yawwa, tunda ban san me zan ci, be zai ce ba ko? Yawwa, shine ya dawo gidansa yace sai ya ji muryar namiji suna zance da matarsa, sai ya dauko ice yace sai ya shiga a fusace sai ya sheme shi ya suma, yace sai ya ga ashe baban matarsa ce, yace menene hukuncin sa? Eh, to wannan ai hakuri, wannan hukuncin naka ba anan za ba anan ne zamu iya fadan hukuncin ka ba, tunda sanda kai wa wani ya sheme ya suma a wajen alkali zaka san hukuncin ka, ba a wajen mu ba, an gane ko? Sannan wannan abun idan a hakika ya faru kenan ba drama ba, domin ya fi kama da drama. Yau da ya za a yi ka ji muryar sirikinka, to a wajen waka ne ma'auran da har baka san muryarsa ba, sirikinka a ce ka ji muryarsa kuma baka san waye ba, kuma a duhu yake ne har ka sa masa sanda baka gane shi ba, wannan abun ya fi kama da drama gaskiya. To amma in ya riga ya faru, alkali ne zai faɗi hukuncin ka, ba mu ba. Allahu ta'ala alam. Ubangiji ta'ala ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُّبِينٌ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ أَلِيمٍ فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. وانجي تعالى يتي ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. حقيقة من أيكي النبي نوح زوى غمتا ننسى دساقون ني أغريكم غرغديني مبينا مكو غزكيا Allah ta'budu illa Allah, cewa kada ku bautawa kowa sai Allah mahaliccinku. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, lallai ni ina ji muku tsoron azabar wani yini mai raddadi. Wannan shine sakon. To amma mai mutanen suka ce, fa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai al mala'u manya daga cikin mutanansa waɗanda suka kafirta. Almala'u ana nufin hamshakan cikinsu, waɗanda suke da mulki, suke da dukiya, suke da fada aji a gari, wanda galibi irin waɗannan dama mulkinsu da dukiyarsu da isar da suke da ita yakan dasa musu girman kai. Ƙalla ma ka samu mai mulki babu girman kai, ƙalla ma ka samu mai dukiya babu girman kai, ƙalla ma ka samu isasshe mai fada aji babu girman kai. Kaɗan ne daga cikin bayin Allah waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya tarfawa garinsu nono suke samun irin waɗannan matsayi ba tare da girman kai ya shige su ba. Don haka irin waɗannan mutane su suka yi martani wa annabi Nuhu, sai suka ce, ma naraka illa basharan mithlana, ba ma ganin ka face mutum ne irin mu mutane. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna, kuma ba ma ganin mabiyanka face su ne kaskantattun cikinmu badiyar ra'ayi, a cikin karancin tunani hakan ma suka bika. Wa ma nara lakum alaina min fadlin,
kuma suka ce ba ma ganin da kai da mabiyan naka kuna da wata daraja ko falala akan mu bal nadhunnukum kadhibin bari ma makaryata muke daukan ku wadannan wannan amsa da suka bayar ta kunshi suka kala hudu kamar yadda jiya nayi bayani to amma idan muka dubi sukar da suka yi kala hudu shin da gaske suka ce idan muka bi su daya bayan daya za mu samu wanin suka ce amma wanin ba suka bace ba su da hankali ne kawai abu na farko da suka ce ma naraka illa basharan mithlana ba ma ganin ka face mutun irin mu wannan a tsammanin su ba haka ya kamata ba su suna ganin mala'ika ya kamata aiko ko Allah ya zo da kansa suna ganin kamar su a tunani irin nasu in dai sako ne daga Allah to ba mutum ba saboda karancin ilimi ba washi ma ce karamin sani ko komi saboda karancin ilimi don haka wannan ba zai zama suka ba a hankali irin nasu ne suke masa kallon suka ma ba zai zama suka ba domin a ilimi irin na Allah madaukakin sarki mutum din shine yafi cancanta zo da sakon daga Allah subhanahu wataala saboda duk wanda Allah zai aiko shi wajen mutane to sai ya kintsa shi ya shirya shi shiri irin wanda zai iya ganawa da shi Allah din shiri irin wanda zai iya karban sakon da Allah zai sauka zuwa gare shi shiri irin wanda zai iya ganin mala'ika ya zauna lafiya dan haka sai an masa kyakkyawar kira sai an masa kyakkyawan shiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihin sa tun yana yaro karami bayan an yaye shi ya iya fitowa yayi wasa da yara kanana a waje a kauye a wajen Halimatu Sa'adiyya wani abu ya faru da shi suna wasa da yara mala'ika yazo ya furde cikin sa ya cire zuciyarsa ya wanke zuciyarsa ya mayar aka dinki aka shafe da yara suka ga an kwantar shi ana masa tiyata suka ruga da gudu suka fada a cikin gida da aka rugo don aka masa dauki sai aka samu har an gama amma akwai alama a kirjinsa cewa wani abu ya faru da shi Allah ya bar alama domin ya zame labari abun fada cewa da gaske wani abu ya faru har ita wannan mai renonsa Halimatu Sa'adiyya domin dadin da ta yaye shi ta alkawari ya cika na yaye dan haka ta koma da shi wajen mahaifiyarsa amma sai ta roki alfarma cewa bata gaji da shi ba saboda alkhairan da take gani a gidan tana tunanin sanadin wannan yaron ne albarka ta sauka musu a kauye dan haka wannan yaron yaro mai hankali yaro mai albarka sai ta roki alfarma wajen mahaifiyarsa cewa ta bata shi ta koma da shi mahaifiyar sai ta lamunce mata dan haka sai ta koma da shi yanzu ba shayarwa ba reno to amma da wannan al'amari ya faru sai ta tsorita ta hada masa kayansa ta dauke shi ta koma maka ta san mahaifiyar ta ce mun gaji sai ta maida shi almuhim wannan abun da ya faru da shi tarihi ya nuna cewa a lokacin ne Allah madaukakin sarki ya aiko mala'iku suka yi masa tiyata suka kintsa shi domin a shiryar da shi da irin tsarin halittansa don tunkaran irin wato dawainiya da Allah madaukakin sarki zai dora masa in ba a yi masa irin wannan operation din ba zai iya daukan wannan muhimmar ba to kowanne annabi da irin yadda Allah yake shirya shi don iya daukan muhimmar domin wasu annabawan sun gana da Allah irin annabi Musa tare da cewa sai da aka yi masa training domin da ya ji magana sai da ya ruga a guje ubangiji ta'ala ya dakatar da shi sannan Allah ya sanya masa nutsuwa yayi magana da shi ya iya juran magana da Allah subhanahu wataala har Allah ya masa training ya iya juran hakan din sannan da za a aike shi sai da aka yi masa training a jeji ya iya jura sannan ya shigo ya kama da awa a cikin mutane
to idan har ya zamana cewa wanda za a aiko din sai an shirya shi sannan a aiko shi, to ta yaya zai yiwu a ce dukkanin mun nan sai an yi dawainiya shirya mu a ba mu sako? Sannan kuma shin akwai yiwuwar cewa waɗanda suke da wannan bukatar in an yi hakan din za su yadda? Ba tabbas. Kuma zato mafi rinjaye shine ba za su yadda ba. Duk wanda zai yi tangarda ya ce shi bai yadda ba a yi masa kaza, ba wani kafiri mai wannan tangarda wanda daga baya aka yi abin da yake so kuma ya yi imani. Ƙarya ce. Ba za su yi imani ba ne. Don haka yadda Allah ya shirya ya aiko mutane waɗanda ya kintsa su don saƙonsa, to wannan shine daidai. Ƙalubalen da ake wa annabawa cewa bai kamata su zama mutane ba, ƙalubale ne irin na taurin kai da kuma girman kai da ƙin gaskiya. Amma shine daidai. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim, gabaninka ba mu aika ba face wato mutane kuma maza muke musu wahayi. Da haka Allah madaukakin sarki mutane ya aiko wa mutane. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah yayi wa mummune baiwa yayin da ya turo musu manzo min anfusihim daga cikin su. To wannan an tare abubuwa da yawa. An tare abubuwa da yawa. Don haka cewa mutun ne shi wannan ba suka bace ba, wannan shine daidai. Abinda suke bukata a turo mala'ika ba zai yiwu ba. Wa qalu laula unzila ilayhi malak, suna cewa me yasa wai ba a turo masa mala'ika ba, wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama shine wanda zai zama jagoran sakon. Allah ya ce wa law anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun, da a ce za mu saukar da mala'ika to da al'amari ya da ta faru ta kare. Mala'ika daya in yazo da sace a garin nan, yanzu mala'ika ya bullo ta gabar din nan ya zo da sako, wa zai karbi sakon? Wa zai tsaya? Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, Allah ce da mun sanya shi mai sakon, mai kawo sakon, da mun sanya shi mala'ika la ja'alnahu rajulan, to da sai mun bukaci mayar da mala'ikan ya koma mutum don ku iya tsayawa ku saurari sakon a wajensa. Haka yadda Allah ya din shine daidai. An gane ko? Don haka kowace al'umma manzanta da aka aiko mutum ne, ba ku kadai ne aka aiko muku mutum ba. To amma wannan sukar ba suka ce karbabbiya ba. Ma naraka illa basharan mithlana, renin wayo ne kawai. Cha ba ma daukan ka face mutum ne kamar mu, ba haka ya kamata ba, wannan renin hankali ne. Kowane annabi ma kowane manzo ma mutum ne, kuma haka ne ya kamata. Jama'a an gane ko? Wasu suna sukar me yasa yake cin abinci, me yasa yake shan ruwa, me yasa yake zuwa kasuwa, me yasa yake kaza, me yasa yake kaza. Allah ta'ala ya ce to haka ne Allah ya tsara. Haka ne Allah ya tsara, ya zama mai cin abinci, ya zama mai shan ruwa, ya zama mai zuwa kasuwa. Da haka wannan ba suka bace. Sannan suka ce wa ma naraka tabaaka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi, ba ma ganin mabiyan ka face su ne kaskantattun cikinmu, kuma su ɗin ma sun karɓi da'awarka cikin ƙarancin tunani. Suna farko-farko ne a ra'ayi, ba su da ra'ayin kansu, shi yasa kai saurin burma su suka karɓa. To kaga wannan sun soki mabiya ne da cewa kaskantattu ne a cikin gari, sannan kuma masu ƙaramin tunani. To cewa kaskantattu ne a cikin gari, shin wannan suka ce? Hakika ba suka ba ce. Idan suna nufin kaskantattu marasa daraja, wannan ba suka ba ce. Amma idan suna nufin talakawa marasa mulki, marasa dukiya, marasa fada a ji a gari, eh wannan haka ne. Wannan duk mabiya annabawa galibi haka ne. Idan annabi ya zo ya fara da'awa, asalin masu saurin amsa masa su ne wadda ba su yi su fada a gari ba, ba mulki a hannunsu, ba dukiya a hannunsu. Wannan kam haka ne. A hadithin Abu Sufyan ibn Harb radiyallahu anhu, da yake ba da labari tun lokacin hijirar Habasha, yake ba da labarin yadda suka yi da Hirakul sarkin Rum a lokacin da
ya nemi sanin hakikanin waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithin yana Bukhari. Lokacin da su Abu Sufyan suka je kai sukar mumunai a kasar Rum, Hirakl yace wane ne cikin ku yafi kusacin dangantaka da wannan da ake cewa annabi ne? Abu Sufyan yace ne Saraf, nace ni ne. Sai ce to ku matso min da shi kusa. Ya dubi sauran tawaga na kafirai da suka yi rakiya, sai ce zan masa tambayoyi dangane da wanda ake cewa ya bullo annabi ne da a garinku. Zan masa tambayoyi game da shi tunda ya ce ya fi kusa da shi. Idan yayi ƙarya ku ƙaryata shi, kowa ya ji. Idan yayi ƙarya ku ƙaryata shi. Abu Sufyan ya shirya. Hirakl ya nemo mai tarjama wanda zai rika daukan yaren Rumawa yana mai shi Larabci. In sun ba da amsa ya dawo wa Hirakl da yaren Rumawa. To daga cikin ya masa tambayoyi da yawa wanda wannan ba mahallin ba ne. Mahallu shahid a cikin tambayoyin, ya tambaye shi a ashraful qaumi yattabi'unahu am du'afa'uhum, shin masu girma masu matsayi cikin mutane su suke binsa ko ku masu rauni raunana talakawa su suke binsa? Abu Sufyan sai ya ce a'a, raunana ke binsa. To wajen amsoshin da shi Hirakl, domin bayan ya gama masa tambayoyi, bayan ya gama masa tambayoyin sai yake bashi amsar tambayoyin da ya ta masa. Na tambaye ka manyan mutane ke binsa ko ƙananan mutane? Ka ce mun ƙananan mutane ne talakawa ke binsa. Sai yace da shi to dama waɗannan su ne mabiya annabawa. Hum atba'ur rusul, waɗannan su ne mabiya annabawa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba su kai su faɗa a ji ba. To wannan yana nuna maka kenan dama yadda aka saba tun da can. Idan annabi yayi shela, to farko-farkon waɗanda suke fara amsa masa su ne talakawa, kuma mafi yawan mabiyansa talakawa ne. Akan samu isassu daga baya su yi imani, amma mafi yawa talakawa ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafi yawan jama'arsa talakawa ne. Kuma musamman da aka yi hijira ma daga Makka zuwa Madina, talauci ya ƙara yi musu kanta. Don haka rayuwa ta ƙara yi musu ƙunci saboda talauci. Sun samu tsawon shekaru, sun samu shekara ta kai 6 zuwa 7. Wani sai da aka yi yaƙin Khaibara ya samu damar warware wasu basussukan da ya ci tun lokacin hijira. Kuma Al-Qur'ani ya yi ishara zuwa ga yadda manya-manyan Qurayshawa suka yi ƙoƙarin neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ture na jikinsa marasa ƙarfi domin su su yi imani. A matsayinsa na shugaba ya fi dacewa da su masu kyawawan riguna, ya fi dacewa da su waɗanda suke iya hawa dawaki, ya fi dacewa da su waɗanda suke iya juya taro da sisi, ya fi dacewa da su waɗanda suke da faɗa a ci. Suka nemi su ja hankalinsa a dalilin wannan. Har Allah ta'ala ya ja hankalinsa ya ce wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kada ka kori waɗanda suke bautawa Ubangijin su safiya da maraice. Yuriduna wajhahu, suna neman yaddarsa. Irin su Abu Huraira, irin su Suhaibur Rumi, irin su Bilal, irin su Abdullahi dan Mas'ud da sauran waɗanda suke da talauci. Allah ta'ala ya ce karka kore su. Irin su Ibn Ummi Maktum, Abdullah, karka kore su, domin su ne masu bautar Allah bauta ta hakika. Su ne suke bautawa Allah safiya da maraice ba ƙaƙƙautawa. Cikin suratul Kahfi Allah ta'ala ya ƙara dankofar da shi, ya ƙara bashi haƙuri, ya ƙara dannarsa. Wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Allah ta'ala ya ce kai haƙuri, ka lallashi zuciyarka
kayi tarayya da waɗanda suke bautawa Ubangijin safiya da maraice. Yuriduna wajhahu, suna neman yaddarsa. Wala ta'du aynaka anhum, kar idanuwanka su tsallake su. Turidu zinatal hayatid dunya, kana haba haba kana marmarin kawar abun duniya. Azo ai maka barazana da dawaki 100 ko 200 ko 1000, ai maka barazana da dukiya zinare da azurfa, a maka barazana da gidaje, a maka barazana da abubuwa, a nuna maka cewa wato ka kore su, kai kuma ayi tarayya da kai wajen cin amfanin waɗannan abubuwa. Allah ta'ala yace kada kai haka. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, karka bi wanda muka gafalar da zuciyarsa daga ambaton mu. Wattaba'a hawahu, yafsan zuciyarsa. Sai Allah yake nuna masa cewa waɗannan masu zuwa suke masa tallan matsayinsu da darajarsu, a matsayin suna nuna masa in sun yi imani su ne suka fi dacewa da zama a rumfarsa da falansa, amma su Abu Huraira su kuma a musu wata rumfa ta kara a can a gefe, su rika zama in suna da bukata su zo su leko su faɗi bukatarsu, amma ba abokanan zama bane ba. Amma annabi alaihi salatu wassalam, saboda kwaɗayin kowa ya yi imani, yana ganin su Abu Huraira ko ya musu rumfar kara a gefe ba zai rage komai a imaninsu ba, su sun riga sun yi imani. Amma waɗannan yana ganin kamar idan ya karɓi shawararsu to an sake samun ƙaruwa a musulunci, za su shigo cikin musulunci. Sai yana ganin ko a hakan ma dai riba ce ga musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya ce kar ka fara, ba imanin gaskiya za su yi ba. So suke su bantsa maka al'amari, addinin suke so su watsa. To da yake addinin na Allah ne, kuma Allah shi ne cikakken masanin gaibu, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya daƙile wannan aika bai yiwu ba. Sai aka ƙara tabbatar da cewa waɗannan talakawan dai su ne masu imanin gaskiya. To me yasa yanzu su mutanen annabi Nuhu suke sukarsa cewa mutanensa talakawa ne? Ai dama haka ne, su ne mabiya annabawa, su ne masu imanin gaskiya. Saboda me? Saboda ba mulki a hannunsu, babu dukiya a hannunsu, babu fada aji a hannunsu, ballantana girman kai ya shige su, su ce sai sun yi shawara sannan su yi imani. An fi tsammanin girman kai a wajen waɗanda duniya ta ɗaukake su, su shi yasa suke saurin karɓa. Amma suka soke su da cewa wai badiyar ra'ayi, wai sun karɓi saƙon nema cikin ƙarancin tunani, saboda suna da ƙaramin ra'ayi. Maimakon su je su yi nazari, su yi analysis, su auna, su ga abin da zai je ya zo kafin su yi imani. Amma ba su da wannan wayewar, shi yasa suka yi saurin karɓan imanin. Jama'a, imani yana buƙatar wani analysis, imani da Allah yana buƙatar wani nazari ko wani tunani. Duk wanda Allah ya shirye shi zai ji shirya ta zo masa ne ba tare da ya yi tunani ba. Amma in za ka yi nazari kafin ka yi imani, ka sai ka sa Allah a faifai na hankalinka, sai ka sa manzon Allah sallama a faifai na hankalinka, sai ka sa addinin gabaɗayansa a faifai na hankalinka, to ba za ka yi imani ba, shiriyar ba ta zo maka ba. Domin in shiriyar ta zo ba ta buƙatar shimfiɗa. Me yasa Allah ya yabi mummunai da imani da gaibu? Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, me yasa alqur'ani babu shakka a cikinsa? Me yasa zama shiriya ga masu tsoron Allah? Sai Allah ya siffanta su alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne da suke imani da gaibu. Tunda suna da imani da gaibu, sai ya zama ba sa shakkar abin da ke alqur'ani, ba sa shakka ko kadan. Shi yasa idan manzon sallama ya ba su labari, sai ka ga nan da nan ko na menene labarin, in dai shi ya faɗa sahabbai ba sa jin dar akan labarin. A dare ɗaya ya ba su labarin, dare ɗaya ya je Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis ya je sama ta ɗaya, ya je sama ta biyu, ya je ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, ya gana da Allah, kuma ya dawo a daren. A daren ya dawo tare da sun san tazarar da ke tsakanin Makka da Baitul Maqdis. Sannan kuma a jahiliya sun san sama da nisa, amma yana ba da labarin. Abubakar shi ya fara cewa gaskiya ka faɗa ba ka ƙarya. Kawai sun yadda. Amma a lokacin waɗanda ba su yadda ba, kafiran Qurayshawa, da su aka taru aka saurara, amma sai wannan ya kalli wannan, sai wannan ya kalli wannan, sai suka ce yau kuma an zo da wata sabuwar kantarariya.
to saboda babu imanin sun ce sai sun yi shawara su imani to haka su ma mutanen annabi Nuhu sai suka soki mutanen da cewa suna da karancin tunani da karancin nazari wannan suka ce ba suka bace ba ba suka bace ba sannan suka ce wa ma nara lakum alaina min fadlin ba mu ga kuna da wata falala akan mu da wata darajar da za ta ja hankalin mu yadda da abin da kuke akai ba saboda yan jari hujja ne me zan samu yawa idan nayi imanin me zan samu in nazo na shiga wannan tafiyar me za a samu me riba ta dan haka imanin ma a wannan babin suka saka shi dan haka sai suke cewa ba mu ga da kai da mutanen naka duk ba mu ga me kuke da shi ba da hukan imanin balle wannan ya dauki hankalin mu eh to haka ne ai shi imani kamar yadda zai gaya musu nan gaba ai shi imani ba shine yake sanadin samun duniya ba Allah bai alakanta samun duniya da imani ba ya alakanta samun duniya ne daga nan damarsa yana ba wanda ya imani yana ba wanda bai imani ba dan haka wannan ba suka bace a hankali irin nasu ne suka saboda ba su yi imani ba suka ce bal nadhunnukum kadhibin suka ce kai mu takaita muku zance makaryata kawai muke daukan ku to kaga duk wannan abin shi ya jawo waccan tuhuma-tuhuman tunda suke musu kallon makaryata to kaga kenan abinda suka zo da shi din ma inda abinda suke son ne aka yi to ba za su yadda ba tunda suna musu kallon makaryata to wannan shine asalin kafircin ƙaryata annabawa kadzabat qaumu nuhin almursalin mutanen annabi nuhu Allah yace sun ƙaryata manzanni da suka ƙaryata annabi nuhu sun ƙaryata duk sauran manzanni ma baki daya dan haka idan muka bibiyi waɗannan soke-soken nasu zamu ga cewa asara ce ta cin musu irin wacce take cimma wanda bai yi imani ba shi yasa suka yi wannan sukar amma duka ba suka wacce take abar karba Allah madaukakin sarki yace wal asri innal insana lafi khusr lalle duk mutun yana cikin asara illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawassab bil haqqi wa tawassab bis sabr wanda yayi imani yayi aiki na kwarai yayi riko da hakuri yayi riko da gaskiya shine yake kubuta daga wannan asara amma duk wanda bai yi imani ba duk wanda baya aiki na kwarai to ba zai rabu da asara irin ta dan adam ba ba zai rabu da asara irin ta dan adam ba Allah ta'ala ka raba mu da asara sai Allah ya ce قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون kibar abu annabawan Allah abin tausayi wato duk wanda zai yi da'awa zuwa ga addinin Allah yana da kishirwa da yunwa ta sanin da'awar annabawa da yawa daga cikin masu kira zuwa ga addinin Allah a yanzu ba su san labarin annabawa kuma ba sa da'awa irin ta annabawa duk wannan bakaken maganganu da aka yi wa annabi Nuhu ku dubi yadda annabi Nuhu ya ce da mutanensa kala ya ce ya qaumi ya ku mutane na a hakan bai daina jan su jikinsa ba jama'a mai koyi da annabawa saboda wanda kake kiransa zuwa ga addini shi fa abin tausayi ne ka rika fahimtar cewa bai fa gane ba kokari kake ya gane ka rika fahimtar cewa yana da tsananin bukatuwa zuwa ga ya san daidai bai riga ya san daidai din ba tukunna ka dauka cewa riba ce a gare ka idan fa ya gane ba dalilin da zai sa kana da'awa kana koran mutane ba dalilin da zai sa kana da'awa kana kabilanci ba dalilin da zai sa
kana da'awa kai mai wa'azi ne, kana warayya, kana nuna wa mutane akwai naka daban akwai da ba naka ba. Hali irin na annabawa na tan mutane ne a jiki, da mu'amala da su yadda za su fahimce su. Da haka da malami mai wa'azi a masallaci, da malami mai karantarwa a makaranta, makarantun Islamiyya, duk ku sani cewa aikin Allah kuke, ba aikin ku bane ba. Ba dalilin da zai sa kana aikin Allah kana maganganun koran mutane, kana halayyar koran mutane. Ku a Islamiyya ce yaran nan da kuke koya musu karatu, ku sani cewa aikin addinin Allah kuke. Ba dalilin da zai sa ku rika musgunawa yara, kuna dukan su, kuna hantaran su, kuna koran su akan kudi, kuna kaza kuna kaza kuna kaza. Kokari kake kaiwa mutum tarbiya ya gane abin da ka gane, ya san abin da kake ganin bai san shi ba, ya tsira daga abin da zai cutar da shi. Ka kara wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jama'a don ya alfahari da su. Annabi Nuhu yace, ya qaumi, ya ku mutane na, sai ya kiraye su, sai ya danganta su zuwa gare shi tare da cewa ba su yi imani ba. Sai yace, ara'aytum, yanzu ku kuna ganin, in kuntu ala bayyinati min rabbi, idan ina kan wata hujja daga Ubangiji na, wa atani minhu rahma, kuma ya bani wata rahama daga wajensa wato annabta, wa atani na'am, in kuntu ala bayyinati min rabbi wa atani rahmatan min indihi, sannan ya bani rahama, wata rahama daga wajensa wato ya bani annabta, fa ummiyat alaykum, sai wannan rahama da aka yi mini da wannan hujja da aka bani sai ta makance a gare ku, sai aka lullube muku aka boye muku ba ku iya gani ba. Anulzimuku muha, yanzu mu za mu iya tirsasa ku sai kun yadda, za mu iya tirsasa ku sai kun gane. Wa antum laha karihun, alhalin kuna halin masu ki. Sakon da ke cikin wannan aya shine Annabi Nuhu yana musu wato jirwaye mai kama da wanka. Shi din nan Allah ya bashi hujja ta mu'jiza ta ababen da za su iya gani su yadda. Shi din nan dan sako ne daga Allah. Allah ya bashi annabta, annabtan nan rahama ce a gare shi da su baki daya. Amma Allah ya jarrabe su, idanuwansu sun makance, basu iya ganin hujjar ba, basu iya ganin alfarmar annabtar ba. Yace, to haka ne ni nake, bai wanda Allah ya mun kenan, amma fa ba ni da ikon da zan tirsasa ku sai kun yadda. Idan Allah bai sanya muku a cikin zuciyarku ba, to ni ba mai tirsasa muku bane har sai kun yadda, mutakar kuna ki. Wannan haka al'amarin yake har a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Allah yace babu tilas a addini. Me ma'anar ba tilastawa a addini? Shine ba yadda za a yi mutum yayi imani yana ki. Imanin nan cikar so ne ga Allah, da cikar kaskantar da kai, da cikar kauna, da cikar biyayya wa Allah subhanahu wataala. La tawalu, yaya zuciyar mutum bata yadda ba zai yi wannan? Don haka babu yadda za a yi mutum yayi imani sai zuciyarsa ta karba. Duk wanda kaga cewa da tsiya-tsiya za ka sa masa imani, to ka barshi, domin ba a imani da tsiya-tsiya. Shine la ikraha fid din. Annabi Nuhu ma yace, ni ba zan tirsasa ku kuna ki ba. Sai yace, wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala, ba zan tambaye ku, ba na kuma tambayar ku malan, dukiya, kudi, alaihi, akan wannan sako da nake isar muku. In ajriya illa ala Allah, yace kadai ni ladana da sakamakona akan Allah yake. Ban ce ku biya ni ba, ban ce ku ban allowus ba, ban ce ku mun albashi ba, ladana yana kan Allah. Wama ana bi taridil ladina amanu, kuma ku sani fa ni ba mai koran masu imani bane. Innahum mulaqu rabbihim, lallai su ma masu gamuwa da ubangijinsu ne. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai ni ina kallon ku mutane ne masu jahilci. Wa ya qaumi, kuma ya ku mutane na, man yansuruni minallahi, wa zai taimake ni ya bani kariya daga azabar Allah. In tarattuhum, idan na kore su, afala tadhakkarun, yanzu ba za ku yi tunani ba? Yanzu idan kun duba wannan maganganu da Annabi Nuhu yayi, yana yin su cikin lalama da jan hankali,
abinda yake nuna musu da farko shine wannan aikin da yake na da'awa. Yace bana tambayanku wani kudi, wata dukiya akai, ba jira nake ku biya ni ba, lada na na wajen Allah. Saboda inda a ce biyan sa za a yi, to akwai matsala. In biyan sa za a yi akwai matsala, tunda waɗanda suke gardama suke tangarda, kuma kace sai sun baka kudi sannan kai, to ba za a yi ba kenan. Sai ce to ban tambaye ku dukiyar ku ba. Wannan kuma ita ce da'awar annabawa. Duk khalifan annab, duk mai koyi da annabawa baya tambayan mutane dukiyoyinsu. Masu da'awa mu ji tsoron Allah, malamai masu kira zuwa ga addinin Allah mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina maida da'awa wata hanya ta cin abinci. Mu ji tsoron Allah, mu gaji annabawan Allah da haƙuri da abin da muke da shi. Idan Allah ya ɗora ka akan tafarkin ka nuna wa mutane addininsa, to kai taka tsantsan. Kar ka sa mutane su washe ka, kar ka sa mutane su tsane ka, kar ka sa harcen ka zama bashi mutunci a cikin mutane. Kuma farkon abin da zai zubar da harcen ka a cikin mutane, ya zubar da fuskar ka zama ba ta da daraja, shine ka zama mai mika wa mutane hannu, ka zama mai roƙon mutane. Kawai da sunan kai malami ne, kai mai da'awa ne, sai kake ganin kamar kana bin su bashi, sai kake ganin kamar kana da haƙƙin su ci da kai a kansu. Don haka in ka zama kallun alaihim, ka zama ɗawainiyar ka tana kansu, ka zuba musu ido, ka buga wannan waya, ka ce ban ga kaza ba fa, ya ba a kawo min kaza ba, saboda kai malami ne mai wa'azi, ka cutar da addinin Allah, ka cutar da addinin Allah. Yadda annabawa suke yi shine suna jira ne Allah ya musu. In ka jira Allah ya maka, wallahi abin da Allah zai maka yafi wanda ka kira a waya, nesa ba kusa ba, ninkin ba ninki. Domin za a baka anna Allah ya isa, za a baka ana tsaki, za a baka ana Allah wadai, za a baka ba mutunci a fiskarka, ba naman mutunci a fiskarka, kuma sannan ka ci mutuncin addinin Allah. Wala Allah harcenka yana da muhimmanci a da'awa, wala Allah iliminka yana da amfani a da'awa, amma a dalilin ka nuna wa mutane kana bukatar abin hannunsu, yanzu harcenka bashi da daraja, yanzu fiskarka bata da daraja. Don haka wa ka cutar? Addinin Allah ka cutar. Duk wanda Allah ya daga ya danka amana addini a hannunsa, to ya jira Allah ya masa, saboda ya isar da sakon addinin Allah irin yadda annabawa suka isar. Wannan wa'azin na annabi Nuhu wa'azi ne a gare mu, musamman masu da'awa. Yace ya ku mutane na, ban ce ku bani ba, sakamako na, ladana yana wurin Allah, Allah zai bani. Sannan wala Allah, daga cikin challenging da suke masa, wala Allah sun ce da shi, eh sun ji za su yadda, amma sai ya kori talakawa, irin yadda aka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kun ji annabi Nuhu ma sai musu martani ya ce wa ma annabi taridil ladina amanu, ku sani cewa bazan kori mumunai ba, bazan kori mumunai ba, innahum mulaqu rabbihim, lallai su ma masu gamuwa da ubangijinsu ne, za a hadu da ku da su a wajen Allah. Inna wulaqanta su na kore su za su je wajen Allah. Walakinni arakum qauman tajhalun, yace kawai ina muku kallon jahilci ke damunku, ku mutane ne masu jahilci, shi yasa kuke ganin wato wannan ita ce mafita, na kori mumunai ku zo mu haɗe mai tafiyar mu ta manya, ni shugaba ku kuma masu mulki masu bada'aji. Yace to jahilci ke damunku, wa ya qaumi ya ku mutane na, man yansuruni minallahi in tarattuhum, da kuke ce na kore su, in na kore su Allah ya yi fushi da ni, wa zai karɓe ni a wajen Allah? In na kore su Allah ya la'ance ni, wa zai je ya shiga ya fita ya sasanta mu da Allah? In na kore su ran alkiyama Allah ya kama ni da laifin na gurɓata saƙonsa, wa zai karɓe ni a wajen Allah? Shine man yansuruni minallahi, wane ne zai karɓe ni a wajen Allah? In tarattuhum, idan na kore su. Yace afala tadhakkarun, yanzu ba za ku yi tunani ba? Don haka cikin waɗannan ayoyi idan mun kula, saƙonni ne guda biyu annabi Nuhu ya isar wa al'ummarsa. Saƙo na farko shine yana karantar da su ne, yana musu da'awa ne, yana mai neman lada a wajen Allah. Don haka kar ma su ɗauka cewa wai yana kiransu ne su fahimta domin ya samu shiga jikinsu ya ci arziki.
sannan sako na biyu shine yana karantar da su cewa waɗannan wanda suka yi imani sune masu imanin gaskiya bayan Allah ne na kwarai koran su ba zai zame masa alheri ba tsakaninsa da ubangijinsa dan haka su je su yi nazari annabi Nuhu zai ci gaba da jan hankalin mutanansa da wa'azozi masu ratsa zuciya masu muhimmanci amma lokaci ba zai ba mu damar mu dora ba sai idan Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu dora wa'azin annabi Nuhu alaihi salam Allah madaukakin sarki ya tara mu cikin ladan abin da muka yi daidai abin da nayi kuskure ubangiji Allah ka alka gafarta mini Allah ka amintar da mu a wannan kasa ta mu mai albarka Allah ka ba mu zaman lafiya makiyan mu da suke nufin mu da mugun nufi Allah ta'ala ka mayar da sharrin su gare su ya Allah ka gafarta mana da mu da iyayen mu da suka ga gidan gaskiya Allah ka gafarta musu mu da muke raye Allah ta'ala ka sa mu cika da imani marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma ataita وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك اللهم وأتوب إليك